ina wunin ku da fatan kuna nan lafiya. Suna na Fauziya cin gindi. Na zo muku da labarin cin gindi. Ku bi ni ku sha kallo. Mata, dan Allah ina roƙon ku. Ku dinga bude ma maza gindi suna ci. Dan Allah mace in saki ba wa namiji gindi. Kin san yara ki? Ki me gogo. Haka. Ki me gogo. Kanki na kasa? Shi kuma ya tsaya ko ya rusuna. Ya dinga yi. Ko kuma ki daga ne kafa sama. Haka. Ya soma ya ji daɗi. Haba, wata mace za ki ga in namiji na taɓa ta ko wani abu sai ta dinga tana rigima tana wani yanga. Dan Allah, kayanki ne? Ko za ki aje ma ubanki ya ci ne? Kayan maza ne. Masu kayan su ci. Gindi abinci ne. Bura ma abin so ne. In ba bura, ba gindi. In ba gindi kuma babu bura. Ku huta lafiya. Allah.